Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to the Satika Sensor of RAHMA Graphics. Yo, inshallah, Jami 2D logo. Mami, I'm finding down the application in there. Na Pixellab. Masih kemarin dibukikan ya sih. Nah, nampak nak bukik download dan masih terbukti dah mi angkain. Takal kula masih dekikan application dan saya buka. Ida makasih kasih kau mana? Saya muda nak okay. Nada ada aiki akai buat juga gisu. Aku dah nak mana nak faruku. Baru maju ke mana faru? I'm going to show you the camera. Lama sekali kita ingin sesuatu yang cukup luxury logo. Kalau aku jadi mana Google, aku jadi kui download di mana? Ada yang ganti ada wanda aku kira dapat kata, aku jadi Google, sih aku dah aku sih. Aku di kalau style ni dapat gaya macam. Ya wah, bermi apa ni? Dah ada kat sini mana? Nampak macam mana? So naga macam apa? Baru insan dah si. Okay, tu baru macam apa ni dah si? Zam macam race color. Mana? Jika ini sudah masih kasih macam masih warna dan background anda kiri kiri. Kami sudah kasih madam lah kan? Jadi aku mau white color. Usah mizun lah. Okay, zoom in lah. Tidak tahu. Anda sih awak macam? Idan kau nak buka atas aku ia canggih macam kalau, okay? Idan antara kalau anda fikir ayi, aku malah aku baca awan canggih. Asalnya dah kalau ini je kesusu aku baca. Kasih nanti aku makan. Suku zaman yang lemahku. Look at me, Kalan camera, ga uwar gidana Kalan camera, jira IT babbal lamura, ga boma student in camera, ga
Shiryawa shi
So idan muna so ya hake dina rarrabuwa bar mu je mu canza mishi kwallo. Muku zaɓi kwallo mai kyau wanda ya dawo. Shaida mu kalan kyamara ne, kalan shiga fiskan iPhone ne, ajabotas mu kalan kyamara ne, kalan shiga fiskan Samsung ne, fitila ni kalan kyamara ne, fuska ta ma kalan kyamara ne, yau kan ishin kyamara ne, abun kaman kukan zakara ne, wannan mai amfani da wannan muna yi dan samu sai mu canza mishi point. Ni kalanta ne baba na bata a jikin ta ne taren sai wai ni rabon ta ne kuma sai mun je cikin text ganta da kuma sai ta ne babu ta number one wacce muke wasan ta ita ko kuma number one da za ku yi ran da yake wasan ta ita sai mun je cikin kamera ko bisari nake ni kalan kamera ne baba mu fa kalan kamera ne sai mun jawo ta sai mun saka mata phone mu kuma canza mata phone Jabotas mukalan kyamara ne kalan shiga fiskan Samsung sai boy jiki akwai hutu to kana wuce sai go to kudan sai za mu yi hoto kamar haka dan samu hoto bari in shirya to kabin ku dauka to ku zo mu dauka amma ba ku kuda mu koma cikin import sai mu dauko icon na icon muna pictures kuma ba matsala ba cincin da babu kala don bawa kowa ba da kala baba mu fa kalan kyamara wannan da yake white color ne ga ba sai mun yi wani editing na shi ba kuma za ku iya zuwa ku cire mashi wannan stop din na akwai ne gani ya koma normal fitila ni kallon kyamara ne ku shi shi ma yanzu ne kyamara ne kuma dan karin ishin kyamara ne abun kaman kukan zakara ne wannan wayar kyamara ne muna yi dan samun ne cikin text wannan aikin kyamara ne saka shi mu rubuta number wayar mu da za a iya kira mu da ita kallon kyamara ne ni din na zo dan kyamara ne kallon kyamara ne suna ta bi na da Sini lima oke. Lama koma macam jam tak kalau ada koma pound. Itu mama main data banyak. Sini macam ke pound. Sini ya. Gengsi.
So wannan shine yadda ake hada tuli logo kenan. Ina fatan kun fahimta kuma kun gane. Allah ya taimaka. Ya bada sa'a. Takura Rahma Aliyu Dakta nake muku fatan alkhairi.